To, yau muna ɗauke da zazzafan asirin mallakar rauhani nan take a cikin sauƙi. Ina masu neman mallakar rauhani wanda zai rika sauke musu dukiya daga naira miliyan ɗaya har zuwa miliyan 20 zuwa miliyan 25 nan take a cikin sauƙi. Wannan rauhani ne wanda zaka mallake shi ba cuta ba cutarwa, nan take zaka rika sarrafa shi a duk lokacin da kake buƙatar wani buƙata. Insha Allah Rabbi da ka saka shi nan take a cikin sauƙi zai je gudanar maka da aiki nan take. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na farkon na ƙarshen ba tsakiyar nan ba. Muna kuwa fata alkhairi kuma da girman fata an kai da ƙasashe daban-daban, jahohi daban-daban, mutane daban-daban masu kiran mu suna saka mu aika masu neman mu tausa domin ƙarin bayani kan mutanen mu na Nijar, Libya kamar Chad, wani ƙasar South Africa, Burkina Faso, Mali, Algeria, Kenya da ƙasashe da sauran ƙasashe irin su Tanzania da sauran mutane masu neman masu saka mu aika. To insha Allah masu kiran mu sana mun tambayo to insha Allah kuma da kuka sani kuma kamar da muka saba shigo muku da manya-manyan mashahuran asirai a cikin wannan gida na mai albarka. To dan Malam TV muna ɗauke da mashahurin asiri. Wannan asiri na mallakar rauhani hatimi ne, wannan na mallakar rauhani wanda zai rika sauke maka kuɗi naira miliyan 20, dala miliyan 20, sefa miliyan 20, euro miliyan 20, kowane kuɗi kake buƙata a faɗin duniya zai rika sauke maka. Kawai aikin turka zamu maka da baƙin dabba, ko akuya ko rago ko tinkiya ko sa ko raƙumi ko raƙuma kai ko ma da wace irin dabba zai zama na cewa mai kafa huɗu ce. To insha Allah da shi ne ake yin wannan turka aiki. Insha Allah wannan bi nan take a cikin sauƙi gurin subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.